Guda ba ta mana. Kai, cikin ke daina taba kasa ka gani haka. Ana gani ko? Za ku kai. Sai kun yi guda dubu ne da Komodiya. Kai. Saboda coded ne ba? Saboda ba kowa bane. Coded. Kai, zan ci uwarka ba za ka kai yadda ka sauka ko? Za ka kara? Zai kara. Now what I tell them? Kawo ruwa. Bring us that water. Ya iya fara.